ko aljanna in ba shehu Ibrahim a ciki wallahi ba za mu shiga ba. Gaske. Aljanna in dai ba shehu Ibrahim a ciki wallahi ba za mu shiga ba. Gaske ne. Kuma ni Allah ka shaida aljanna in dai ba shehu Ibrahim a ciki ko aiki na ya kai a saka na aljanna wallahi ba na so in dai ba shehu Ibrahim a ciki. La ilaha illallah. Jahannama kuwa in dai da shehu Ibrahim a ciki wallahi za mu shiga. Gaske. Wutar jahannama in dai da shehu Ibrahim a ciki wallahi tallahi za mu shiga. Gaske ga jalan. Bai. Bare ma Allah ya kiyaye. Mai waka yana cewa haramun naran kalban ahabbu. Haramun ne wuta ta ci zuciyar da take son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun barra'a da wuta. Aljanna kuma mu in ka ga ba mu shiga aljanna ba. In ka ga ba mu shiga aljanna ba to abu dai ne ba mu mutu ba. Gaske ne. Amma da mun mutu za mu shiga aljanna. Bai. Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa izan bakila. Shehu ya ce iza min tufiyar firdausi idan ina mutuwa ni barhama za a je kawai a saka ni aljanna. La ilaha illallah. Ina mutuwa zan shiga aljanna. Mutu bakila har ma dan yi bacci haka sha sai tashin yi gaba. La ilaha illallah. To Shehu Ibrahim kai da ka shiga aljanna kuma me na tashi ka fito daga aljanna ina za kai ce akwai inda yafi aljanna. Shehu Ibrahim ina ne yafi aljanna yace akwai mana akwai inda yafi aljanna. Gaske ne. Ina ne yace bi maqadi sirikin jahalisi na jalisu. Gaske. Maluki jimuil maliki na kadira. Yace bi maqadi sirikin akwai wani waje da ake ce masa maqadi siriki anan ake mushahada da zatin Allah shi nan gun yafi aljanna zati. Gaske ne. To shehu dan zama za ku yagun sai ku dawo aljanna yace a anan za mu zauna dindindin. Jalisi na anan gun za mu zauna. Gaske. Shehu ya ku kada yan faida za ku zauna yace a jalisu mu akwai abokin zaman su. Ba iya mu yan faida ne za mu zauna ba akwai abokin zaman mu. Waye sai yace maluki jimuil malikina. Shugaban masu mulki gaba daya. Shehu ba mu gane waye shugaban masu mulki ba sai yace kadira ina Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace ina nufin Allah da shi za mu zauna a wajen shine abokin zaman mutanen mu yan faida. Gaske. Saboda haka duk wannan ba wai abu ne da tada hankali ba kuma aljanna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna cikin aljanna dan ya ce mana almar'u ma man habbahu duk wanda kake so zaka tashi da shi ne kawai muradin mu shehu Tijjani muradin mu shehu Ibrahim muradin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ka sani mu ba mun bauta wa Allah ne dan ma mu shiga aljannarsa ba kuma mun bauta wa Allah ne dan tsoron wutarsa ba. A'a duk ba wannan bane mun bauta wa Allah dan ya cancanci mu bauta masa. Gaske ne. Dan kamar yadda Shehu Umar Futi yake faɗi a cikin ribahu yana cewa as-sufi yugaitu huwa Allah. Shi matukar kurewar sufi ba aljanna bace ba tsoron wuta bane ba duniya bane ba lahira bane kawai shi Allah. Komai ka gan shi Allah shugulhum fillahi da'aban aw sifatin aw asami. Shi sufi muradin sa kawai Allah. Ba yana bautawa Allah ne dan ya samu aljanna sa ko ya samu kyakkyawar duniya ba wannan bane. Dama shi Allah da ya halicci mutane ya kasa su gida uku ne. Akwai wanda su muradin su kawai su samu duniya kawai suke nema. Su ne rabbana atuna fid dunya hasanatan wa ma lahum min lakira. Su kawai duniya suke nema su samu kyakkyawa amma ga abin da ke lahira na rahamar Allah su kananu ne ba su san shi ba. La ilaha illallah. Akwai wa'anda kuma su suna so su samu duniya mai kyau su samu lahira mai kyau. Gaske. Su ne rabbana atuna fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Muradin su samu duniya mai kyau su samu lahira mai kyau. Amma almajirin Shehu Ibrahim dan Faila shi ba wannan ne muradin sa ba. Shi muradin sa duka ya samu Allah. In wancan na farko ya bauta Allah dan ya samu duniya shine gaituhu ad-dunya. Na biyu kuma ya bauta wa Allah dan ya samu duniya da lahira mai kyau shi kuma gaituhu rudallah aljanna kenan. To shi kuma wannan na ƙarshen gaituhu huwallah. Shi kuma ƙarshen abin da yake nema kawai shine ya samu Allah. Saboda haka kai a matsayinka na musulmi ba mumini ba ko a matsayinka na mumini ba musulmi ba ka tsaya ka rike iya inda aka baka kawai. Min husnul islami mar'i tarku ma la yahdi. Ke musuluncin ka sai ka tsaya iya abin da aka baka. Gaske. Iyakacin ka musulmi ka tsaya a musuluncin ka, iyakacin ka mumini ka tsaya a muminancin ka. In ka kai ihsanu to anan ne za ka yi magana. Domin shi musulunci yana neman dabbobi ne. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu mutane duk dabbobi ne yana neman su ne ya mai da su mutane. In mutum ya shiga musulunci sai kaga ya samu jamala da kamala ya zama na tsatsan mutum. To musulunci yana mai da mutum ya zama cikakken mutum kenan. In ya kamo dabba sai ya mai da shi mutum. Ita kuma ɗariƙa imanu kenan tana neman mutum ne ta mai da shi malakani ya zama bai da aiki sai salati.
ita kuma ihsanu faila kenan tana neman mala'ikan nan ne ta mai da shi rabbani ya zama na bai da aiki sai soyayya tosaya wa halitta na dufa wa halitta komai nashi zaka gan shi irin na rabbaniyun ne wanda in kaga halayensu zaka ce kai wannan in ba Allah ba wanda ya isa irin wannan abu wannan shine halayensu saboda haka da Allah